Baba. Baba kai har yanzu irin dan shaye-shayen nan baka daina yi ba. Ba ya kamata ka waye ka daina wannan shaye-shayen. Ha ba dan Allah, wannan ba wayewa bane. Baka ga yanda na koma bane? Duk ta sanadiyar misala yanzu ko da yaushe ina hanyar zuwa makaranta. Kai ba ya kamata ka waye ka rinka zuwa makaranta, ka koma makaranta kai. Wannan shaye-shayen ba shi bane. Kai lalla gafara can ma. Baba kwana bi ma ko leko wajen gulba kai wannan yayin ta wuta je ta rike kama. Allah gafara can ma. Abu. Au daman da wa'in nan kake yawo a cikin unguwan ku daman ban sani ba? A'a, wallahi da ne, amma yanzu dan Allah ba ki ga tare muke zuwa makaranta mu je mu dawo ba? Kai ba ga yanda musala ya canza ni ba? Ko da yaushe ina hanyar zuwa makaranta, kai ma dan Allah ka koma makaranta. Shi waye musala din nan da kake ta magana? Yawwa, shine nan sanatan da muke so mu dora insha Allah Kaduna ta tsakiya, Lawal Adamu Usman wanda aka fi sani da Mustala. Wanda ta sanadiyyar shi ne ka zama ka koma normal ka? Warai kuwa, cancanta za mu yi mu ba jam'iyya ba. Haba, ai yanzu mu ba za mu so a yi mana wannan karfa ba, karfan da ake so a yi mana sanatan dole, mu ba ma so. Saboda haka mun Allah yadda sanatan tsakiya, daman shi mutane ne suka fito da shi. To saboda haka insha Allah mu sanatan tsakiya he Mustala da yaddar Allah. Mu shi muke so. Lalle wannan mutumin kirki ne, ba kalan sauran bane wanda ba abin da suke yi su cika mu da kayan shaye-shaye. To tabbas zan yadda wannan abun in je in bi Mustala ni ma ya maida ni kamar yadda ya maida kai. Haba kai ba gani ba muna zuwa makaranta mu je dan Allah, haba dan Allah. To shikenan dai.